Musa mai sana'a, wani kasuwanci ne kake yi bayan fim? Babban ɗan kasuwa ne ni a kasuwar Atamfa. Eh, kace ku ne da kwantan kwari. Ai, tun mutumin da yake gani a kasuwar Atamfa yana juya kuɗi, to akwai kuɗi na a cikin kuɗinsa. Hada Alhaji Buba. Ka tsallake shi Alhaji Buba. To sammani. Tsallake shi. ‘Ya’yanka nawa? Ba na haihuwa! Za mu baka dama domin ka faɗi ra'ayinka akan fim ɗin Izzarsu. Ba na neman damar kowa. Wannan a hasara ce, kuma duk mai hasara ba zai ga daidai ba. Kuma kai ne ba za ka ga daidai ba. Na kuma za ka je, ga ɗan cana ya zo amsar bashi. Na san zai zo, don haka zan fita ai. To ka tsaya ka sallame shi mana kafin ka wuce. Zan fasa ibada ne saboda yana bi na kuɗi. Kariya banza, ashe ma bashi hake karɓi kaya. Kace mana wai ku ne da kwantin kwari. Ka yalla gafara can.